na san baki da labari, mun da ki Aliyu Haidar. Sanadiyan haka ya jawo an kama ɗan mamu, don haka ki sani ko ba daɗe ko ba jima za mu dawo gare ki. Satin zuciya farin wata keke ka haske samaniya bani da buri sai Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Maliman. Bismillahir rahmanir rahim. Barka da mama. Yawwa barka da. Maliman. Da gajiya. Barka dai mai gari. Maliman barka da kai. Mun tashi lafiya. Alhamdulillah. Ya gajiya ya fama da jama'a. Mun gode wa Allah madaukakin sarki. Yau ga sarkin noma a fada. Yau na ce bara in ziyarci fada. Na ga ka dan kwambi baka zo fada ba. Gaskiya. Amma na san sha'anin damuna ne. Shi ne ma. To ubangiji Allah ba mu damuna ne. Allahumma amin. Ai ina ga ma mai gari bana gona Allah yadda wanda ya gyara gonansa zai samu alheri. In Allah yadda. Go down. Salamu alaikum. Mai gari. Wa alaikum assalam. Mun cika aiki kamar yadda ka umarce mu. Ofisa barka da zuwa. Yawwa sani. Hey kai village criminal. Ofisa. Yes mai gari ranka dade. Kun cika aikin ku. Kuma na gode Allah saka muku da alkhairi. Amin sun ma. Wannan yaron shine dan mamu? Shine dan mamu. Kai yaro. Daga kanka ka kalle ni. Ga ka da siffofin mutanen kirki amma kana ta asa a ƙasa. Mene dalilin da yasa kake irin wannan al'amari? To za ka ɗanɗani kuɗarka. Ofisa. Yes mai gari. A tafi min da shi birni. Yawwa kafin nan mu tafi da shi ga makamin da yake mutum ta'addanci da su sauran da yaron gidan shi ya wuri da shi. Yanzu dan Allah wannan ko da kuran jeji wannan mene bindiga ne? Sagi noma? Yanzu dan Allah dan annabi ka samu wannan abun ka yanka wa mutum a wannan abu fi sabilillahi a matsayinka na mutum musulmi? Kai ba ka da kirki. Allah wadaran halinka. Me gari wannan kalar wuka ce. Wannan kalar wuka ce da 'yan daban zamani suke aiki da shi wadda ba lalle ne mutum ya fahimci cewa wuka ba. Ana kwace da shi ana kashe mutane da shi. Wannan ba karamin makami ba ne don da a kama mutum ma da wannan makamin a dokanmu na police sebalan na wannan kasa to gwara ma mu kama ka da kwata ko bindiga AK47 mun san menene aikinka da mu kama ka da wannan. Na gani ai mu ka dai mun san shi muna ganin shi da kota. Karman kallon. To ko wannan abun to ba. Yanzu yake dukan mutum da shi. Ina dogari ya wannan. Ina dogari mai gari. Ina Allah gafarta malam. Allah ƙara mai gari. Da sarkin noma. Allah ya. To kun ga wannan yaron kun san ko dan gidan waye ne?
mun san shi to wannan abin da aka yi masa ya zama izina mun san shi kuna ji ya zama izina ta yi aiki a kansa. dukkan wani yaro da ya sake halin dan mamu to karshen sa hakan ne Haka ne. don haka ofisa Yes a sir. tafi mun da shi birni Babu damuwa sa. inda gidan maza a ɓoye mun shi Za mu kai shi reformatory sa Allah daga nan ma direct prison ba ma sai an bi station ba sa. shi da hukuncin da dace da shi kai mai gari duk wuya dirrin tsi sai na dawo kuma ka san duk daɗe wanda ne a nan wajen a tunaninka ba wayanda suka tsaya mu so sarƙa zancen banza ne kuma ko na yi ta sai na dawo kai ka iya bakinka a gaban mai gari kake ka iya bakinka You are very stupid. Are you out of your sense? Kana hayyacinka kuwa? fashi sarkin fada Kana fashi iya sarkin cinka kuwa? fada. yana hannu hukuma wannan alƙawari ne Sergeant Sale! Yes sir! dole sai na dawo kuma sai na ɗora daga inda na tsaya Sergeant Sale! Yes sir! Deal with him before this. Deal with him. Wait on. ƙarya kake ɗan tala ku tafi da shi ku tafi da shi Sergeant Sale! Yes, sir. Carry all that weapon for us. ku tafi da shi We are. aka ɗan ku tafi da shi Aisha, wulakancin da ake ma akan ki ya isa haka. Akan ki ba zan kashe kaina ba. Saboda haka ni na yanke shawara garin ma zan bari. Ina kike
ka ji me ya faru. Gaskiya ne, gaskiya kun sha fama sosai. To ka ji da labarin ya kasance. Gaskiya dole mu ma mu sake jajircewa gaskiya. Sai an kai. To ga bari an karɓi sako a nan bara ina zuwa. Wace ta shiga da Efon waka. Yes, Abba. Ya yau ne to? Nuna da hanya. Alhamdulillah. Da ayyuka ne to? Aiki saboda yawa. Kwana biyu. Alhamdulillah. Kayan mutum na. Ka ɓuya ba. Ina nan fa kawai. Tun da ka shigo kwanaki ka tattauna gaba ɗaya ka ja da baya kan. Na ba wai ja da baya ba ne. Lamara ne kawai ba wani abu. To ya labari? To labari da ya gashi nan da ana yi. Ka san tun nan da ka bani wannan labarin naka. A gaskiya labarin nan ya taɓa. Dama haka ka sha gwagwarmaya sosai. Gani kawai. Sai a hankali ya rayu. Ni ba gashi kuma ya wuce ba. To amma ya wannan yarinyan har yanzu kana kan baganka ne ko kuma dai an janye ne? Aisha ne? Aisha. Ni dai tun da na bar kawai ko labarin ta ma ba na ci. Amma kawai tun da wannan share ta kawai. To an ce soyayya na farko shine soyayyan gaskiya, na san dai har yanzu dai tana dan ranka din dai amma dai to shi kenan dai ka san abu ba na rera wani sabon waka fa. To wanne kenan, ko dai wanda na shigo na dan ji sautin shi din dai kadan wannan hakan mama ba. Sai godiya wallahi. Ok, ba matsala, in ka shirya ka biya ta wurina kawai sai mu je wurinta. Ok, sai ka shigo. Yes, Abba. To ga ni bara an gangara don saboda na dan fito din nan fa cikin na sai an gani. Za ka shigo an jima mai wani sabon aiki ne? Zan shigo, bara in je in nemi wato tukunna. Shi kenan. Ko an taho maka da shi ne? Taho min da shi ne. Ok, to shi kenan ba da. Sai ka shigo ne. Ok, to shi kenan ba damuwa. Bara zan taho maka da shi.
dts director a fim na dare ɗaya. Sunana S Abba, wato jarumi a fim na dare ɗaya. To muna mai baku hakuri da tafiya hutun da za mu ɗanyi na takaitaccen lokaci ne. Insha Allahu za mu sake dawowa kuma mu ci gaba da sake muku wannan shirin nan kayataccen shiri mai suna dare ɗaya. Don haka muna baku hakuri za mu dawo nan ba da jimawa ba. Ku ci gaba da kallon shirin dare ɗaya a tashar ɗan Baburawa TV. Mun gode.